Allah ya ce ka ce musu wa rabbi ina rantsuwa da ubangiji na innahu la haqqun, tashin alkiyama gaskiya ne. Galibi in aka zo maganar alkiyama Allah sai ya ce manzon Allah ka yi rantsuwa kafin ka bada ansa. Jama'a muna fahimta? Wa yastanbi'unaka a haqqul hu, Allah ce suna tambayanka ka musu bayani wai da gaske ne za a yi tashin alkiyama. Qul Allah ya ce ka ce musu wa rabbi ina rantsuwa da ubangiji na innahu la haqqun, tashin alkiyama gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizin, Allah ce kuma ku ba masu iya gagaran Allah bane, ba masu iya tserewa bane. Ba wanda ya isa ya ce shi ba za a yi da shi ba. A wani gu Allah ya ce za'aman ladhina kafaru allan yub'athu, Allah ya ce za'aman ladhina kafaru allan yub'athu, kafirai sun riya ba za a ta da su ba, wai in an mutu kenan. Haba mana kai ma ka san ƙarya ne, in an mutu kenan. Ai karamin misali akan wallahi kowa zai tashi, ka dubi abin da yake faruwa a mafarki. Da ka kwanta bacci ka yi mafarki, wani mafarkin ma ya baka tsoro, ka tashi baka jin daɗi. To normal bacci ma ake yi wani abu ya faru a cikin baccin bayan ka farka ya dame ka, balle baccin gaske. Aka kwanta bacci ma da za a tashi wani abu ke faruwa a cikin baccin, balle kuma in ka tafi baki daya. Za'aman ladhina kafaru allan yub'asu, Allah ya ce kafirai sun riya ba za a ta da su ba. Qul bala wa rabbi, Allah ya ce ka ce musu a tabbas ina rantsuwa da ubangiji na latub'athunna za a ta da ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan a baku labarin duk abin da kuka aikata a duniya. Wa zalika ala Allah yasir, sannan hakan abu ne mai sauki a gun Allah. Duk cika-cikan alkiyama gaskiya ne. Wallahi in kana da nazari yanzu kai kaɗai za ka iya hisabi makanka cewa gaskiya ne. Wala ko ba a ja maka aya ko hadisi, haka ne. Yanzu dai idan ka hau kan wayarka ka gama jagwalgwalanka da duk abin da za ka yi, akwai inda in ka shiga za ka ga Facebook ka hau na awa ɗaya da kaza, in ka buɗe wani app shi ma na awa ɗaya da kaza, in ka yi WhatsApp za ka gani shi ma na minti kaza, in ƙur'ani ka karanta shi ma na minti kaza. Kai da kanka in ka buɗe wayanka za ka ga yau a wuninka da duk abin da ka taɓa a wayar yana ajiye maka cewa kayi kaza na minti kaza. Don Allah ajiye ayyukanka ne Allah ba zai iya ba? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wa zalika ala Allah yasir, Allah ce kuma abu ne mai sauki a gun Allah. A wani go Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a subhanahu بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعظم عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. وقال الذين كفروا الله يتي وأن سك كافر تي سك تي la ta'tina sa'a, suka ce alkiyama ba za ta zo ba alkiyama. Qul bala wa rabbi, Allah ya ce ka ce tabbas alkiyama za ta zo, ina rantsuwa da ubangiji na. Jama'a ai kuna ji ko? Allah ya ce ka rantsi, ka ce musu za a yi tashin alkiyama. Ba kowane abu ne za a tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ka ji Allah ya ce mishi kai rantsuwa ba, amma in an zo maganar alkiyama sai ya ce kai rantsuwa da Allah kafin ka ba da amsa. Allahu la ilaha illa huwa Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa,
Allah shi kadai ne abin bauta da gaskiya, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. La yajma annakum, ai wallahi la yajma annakumullahu ila yawmil qiyamati la rayba fi. Allah ya ce ina rantsuwa da Allah zai hada ku a filin alkiyama. Allah ya ce wannan maganan ba ku kwanto cikinta. Sai ya ce wa man asdaqu minallahi hadithan. Allah ya ce wa yafi Allah gaskiyar magana akwai? Allah ya ce to wallahi da ai tashin alkiyama. Allahu la ilaha illa huwa, Allah shine abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. La yajma annakum, wallahi Allah zai hada ku ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar alkiyama. La raiba fihi, wannan maganan Allah ce ba ku kwanto cikinta. Ku ji kuma sai ya sake cewa wa man asdaqu minallahi hadithan, shin waye fi Allah gaskiyar magana akwai? Allah ce to wallahi da ai tashin alkiyama. Amma kuna fahimtar magana? Yadda muke karatun nan malam, yadda muke karatun nan, wallahi wata ran daren ka na farko a kabari ke. Tun ana lissafi, wallahi wata ran sai an tambayi dan da ka haifa yau shekarun babanku nawa da rasuwa, sai yayi shiru yayi lissafi tukunna ya tuna. Tafiya ta yi tafiya. To abinda Allah yake cewa inna ma tu'aduna la'atin, abinda ake alkawarta muku na zuwa, ai ba labari kawai yake ba mu ba, so ake ka shirya ba. Wa ma antum bi mu'jizin, Allah ya ce kuma ba ku zama masu gagaran Allah, masu tsere ma Allah a ce ku abin ba zai ritsa da ku ba. Allah ya ce ba zai yiwu ba za ku gagare Allah ba. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. الله يجي قل kace musu i'malu ala makanatikum, kowa yayi aiki akan hanyarsa. Idan kun juya baya, kun ce ba za ku yi imani ba, kun juya baya, kun ce ba za ku bi Allah ba, ba za ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ce to ka gaya musu i'malu ala makanatikum, kowa ya je yayi irin aikin da ya ga dama a hanyarsa. Ba shi kenan ba, duk abin da ka ga shi za ka yi, Allah ce ka je ka yi. Ma'anansa ɗaya da faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi, يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. الله يجي كل كتير مس كل كوا يعمل على شاكلته, يجا هنير يبي هنير ده يجا داما إن ده كجنان زاك بي. الله يجي كبي إن ده بات أوليوا أي زاك جاني بات أوليوا, إن بات أوليوا زاك جاني بات أوليوا. To Allah ba ya shar'anta mana addini don a takura wani bane, a'a don a nuna maka hanyar da take da mafita ne. Kul, Allah ya ce ka ce musu ya kaumi, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki akan hanyarku, ku bi matafiyarku, inni amin, ni ma ina aiki akan hanyata, ina tafiya akan tafarki. Ba magana ya kare ba. Ku bi hanyar da kuka ga ita ce za ku bi. Ya ce ni ma ina aiki akan hanyata. Fa saufa ta'lamuna, da sannu za ku sani, man takunu lahu aqibatu dar, wane ne kyakkyawan ƙarshe zai kasance gare shi. La ilaha illallah. Allah ya ce aje ƙarshen, dama ai rayuwa ba farkon ba ƙarshen. Haka annabi ya ce innamal a'malu bil khawatim. Annabi ya ce duk aikin da muke yi ba farkon ba ƙarshen. Allah ya ce to ka ce kowa ya je ya yi abin da ya ga zai yi, ni ina aiki akan hanyata. Fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar, da sannu za ku san wane ne ƙarshensa zai zo da kyau, waye ƙarshensa a rayuwar duniya za ta yi kyau, lahirarsa ta yi kyau. Allah ya ce za ku gani. Ka dubi yadda rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance.